Assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma barkamu da sake kasancewa da juna a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin na daga karkara. Shirin da ke zagaya ƙauyuka da karkarar jihar Nasarawa inda mukan kawo muku bayanai game da al'amura da suka shafi al'umma mazauna ƙauyuka ko karkarar da shirin ya sauka. Shirin daga karkara na yau dai na wani yanki na ƙaramar hukumar Nasarawa musamman a shiyar yankunan Ara da Laminga da sauran wasu yankuna na ƙaramar hukumar Nasarawa. Idan mai sauran biye da mu a cikin wannan shirin namu na yau, zai ji yanda aka gudanar da wani zama jiya Asabar don kwato ba al'ummar bayan garin Nasarawa 'yancinsu na samun shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa. Sunana Usman Muhammad Yelo, wanda ni na shirya shirin kuma yanzu zan gabatar. 5 ga wannan wata da muke ciki ne wasu jigogi a ƙaramar hukumar Nasarawa kuma 'yan asalin bayan gari na gundumomin Ara1, Ara2, Laminga da sauran shiyar Nasarawa suka gudanar da wani zama na musamman don samarwa al'ummar bayan garin Nasarawa musamman na gundumomin Laminga, Ara1, Ara2 da sauran wasu yankuna makusantan waɗannan gundumomi don kwato musu 'yancinsu na samun shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa wanda a tarihi ba su taɓa yi ba. Honorable Imran Usman Jibrin, shugaban hukumar saka hannun jari ta zamantakewa wato Director General Nasarawa Social Investment Agency shine jagoran wannan zama, inda a farkon zaman ya yi bayani game da makasudin zamar kamar haka. Kowa ya sani cewa akwai zaben local government yana zuwa, kuma shi ne a gabanmu. Shi yasa muka ga cewa ya kamata mu haɗu ga baki ɗaya, mu zauna mu tattauna tsakaninmu, saboda duk abin da babu haɗin kai ba za a yi nasara a kai ba. Mu a ganinmu ya kamata a ce wannan abin an kawo chairman, an kawo shi bayan gari. To in za mu je da ƙoƙon roƙo, in kanmu ba a haɗe yake ba, to za mu yi aikin banza ne. In wannan ya tashi ce zai je nemi nashi daban, wannan zai nemi nashi daban, ba za mu yi nasara akan abin da muke so mu yi ba. Duk mun sani cewa in Allah ya dade ana ganin kowa yana gani ya kamata ce yankin Nasarawa ne za ta kawo ciyaman. To in aka duba yankin Nasarawa muna da Laminga, muna da Ara1, Ara2 da kuma cikin garin Nasarawa. To in adalci ya zo ya kamata a dinga komai ana sara ana duba bakin gatari. Abin da ya sa muka zo nan kenan. In kuka duba kusan duk makaman da aka tara a Nasarawa a cikin garin Nasarawa in ba ɗaya ko biyu ba kawai da aka ba wasu. So haka muna ganin cewa mun cancanta a kalle mu, a ba mu wannan dama muwa mu kawo namu ɗan ya taka nasa rawa. Kuma in aka duba yanayin siyasa yadda ya wuce da, to Nasarawa ita ma ta kawo, wasu gefen sun kawo, yanzu mu da loko suka yi nasu. Mu kuma ya kamata a duba, a ba mu dama mu zauna tsakaninmu mu ga duba cancanta mu ga wane ne ya kamata a kawo. Saboda haka abin da ya kawo mu nan wajen za mu tattauna ne. Muna son mu samu haɗin kan kowa da kowa, kowane gefe, kowane ward. In mun samu haɗin kan kowane ward, za mu tashi daga nan za a naɗa wasu kamar kwamiti kenan, wayanda za mu je mu nemi ragowar 8 wards da suke bayan gari. Mu nemi alfarmansu akan su supporting ɗinmu akan wannan election ɗin da yake zuwa a gabanmu. Wanda in mun yi wannan, sannan sai mu dawo cikin garin Nasara su ma mu nemi alfarmansu mu nuna musu irin albarka da ni'imomi da Allah ya yi musu, akan su ma muna son su ba mu dama mu ma wannan karan mu samu mu kawo wani daga bayan gari. A takaice zan tsaya nan wajen tukuna. Bayan jawabin Honorable Imran Usman Jibrin, sauran al'umma da suka halarci zaman waɗanda akasarinsu 'yan bayan gari ne ko in ce 'yan karkara, wato 'yan asalin gundumomin Laminga, Ara1, Ara2 da sauran wasu yankuna sun tofa albarkacin bakinsu kamar haka. A zahirin gaskiya kamar yadda shi mai gidan namu ya bayani, ina ganin duwan bayan da amu ya nan kawai su dai mu kara duk bayan da ya kamata cikin wannan zaman namu ya riga gama.
a zahirin gaskiya muka duba ga dai yan media tare da mu nan, gaskiyar magana kenan mu yan bayan gari a rawan aratu da laminga mun zama yan uwa ne, kuma muka duba yau maganan chairmanship da yake zuwa dinnan ya kamata mu hada kai namu gaba ki muka hada kai za mu samu cin nasara. Dalili kuwa shine muka duba cikin garin Nasarawa kamar da ya faɗa ne, wannan chairmanship ya dawo mana district na Nasarawa. District Nasarawa kuma muna da arawan aratu laminga. Nasarawa suna da forward. To already Nasarawa suna da saturated position. Na muka duba House of Rep na Nasarawa ne, State House Assembly na Nasarawa ne, Chairman Local Government Service Commission Nasarawa ne, Accountant General Nasarawa ne, Commissioner ma Nasarawa ne, akwai yes speaker din kina Nasarawa ne, ES ma yanzu Nasarawa ne, SSS sun kai 5, so muka calculating position da suke cin Nasarawa yanzu wallahi sun kai 10 ba shanu. to ya kamata ku a ce mu tunan bayan gari mu hada kai namu mu uniting kai mu to insha Allah ya mu samu nasara. Insha Allah mu hada kai namu ba mu karaba kai mu kamar da shugaba faɗa a ce wannan kowa na so ya nima nashi wallahi dan ba mu samu wannan nasara ba. Mu kai gaba mu zo mun samu solution ba wani zai doka wani abu da kamata ya zama namu ba. Saboda haka mu yarda in Allah ya ce yau ya zo wurinku mu yarda wannan kadar Allah. Idan mun sa zuciya Allah cikin mu to duk wani abu zai zo da su. Amma idan mun sa cewa lele in ban samu ba to gama a rasa, to wannan ba shine siyasa. Saboda haka ina so wannan kwamiti mu yi kokari nan zuwa gobe jibi ya kamata mu sai wanda za a ba sa gura ba sa kuri. Siyasa dole na taka wani hau, amma ba zai yiwu muna da lashe juna har lokaci zai ke ba. So ni nawa ina so mu koma kwamiti nan daga yau gobe jibi a zo mu samu solution. Mu yi hakura mu ba wannan ku ya hakuri ta ya zo za mu yi wannan da ku. Kuma ya zo lokacin mu yi kokari mu cika alƙawari. Akwai na yi godiya ga iyayenmu bari ka wannan magana ba son kai ba a rawa alatu. In dai mun ce to ya yi wuta. In mun ce za mu yi kai. A ba shanu. Kuma muna roƙa mutane da ninka kogoye da mu. Kuma na tabbata Allah zai ba mu sa. Sosai kuwa. 100%. In haƙuri bai yi shi ba, ya ba zai yi shi ba. Ko ba gaskiya tsakanin da Allah ba, mu cire son zuciya, mu sa haƙuri, mu so junanmu, mu ƙaunaci junanmu. Wannan dama ya sami a gare mu, ko mu bayan gari, mu cire son zuciya, kan mu sa ƙiƙi juna a zuciyarmu. Abin da ya zana fiɗe wannan maganar, mu tsaya mu duba wannan maganar da bayani nake faɗi na kansa. Ko da ta yi zama, a ce a tattauna, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. Waɗansu sai bayan zaman aka yi bayani ko zan koma su nasu daban, ko ma zauna an ije magana guda ɗaya waɗansu sai su nuna a wasu kuri. To idan za mu yi wannan al'akari gaskiya ba za mu cimma burinmu ba, ko ba gaskiya tsakani da Allah ba. Saboda sakamako a nan gaje mu a ce mu haɗa kai gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu haɗa kanmu. To a ce ga abin da ya kamata muradin da za a yi shi. Ko ba gaskiya wani dole zai ma wani zafi a zuciya, amma ni ya zabe ya haƙuri zai wuce. So abubuwa ya da yawa akwai a gaba. Mutum bai samu a wannan lokacin ba, wani lokaci da izinin Allah subhanahu wa ta'ala zai samu. Ko ba gaskiya ba, shi dama turanin gini ranar zane. In Allah ya rubuta wane shi ne zai wani abu wanda ba makawa ba. Ko ba gaskiya tsakanin da Allah ba, to amma mu cire mu kanmu san zuciya. Ko ba gaskiya tsakanin da Allah ba, idan mu cire mu kanmu san zuciya, to abun nan insha Allah za mu samu muradin albarka ne da alƙali. To da yau da ko a ce yau gashi an zauna ana zama da kan mutum ɗaya yake so da cikin wani abu. Ba wani ba mu ko muna so a ce a bayan gari Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wannan abu. Ko ba gaskiya ba, ni da kuka su cikin garin Nasarawa sun fi mu a lokaci ɗaya. Za su yada kai yi zuwa da kansu a lokaci ɗaya su tare, za su yi ce mutum ɗayan nan, to mutum ɗayan nan sun tsaya da shi kenan fa. To mu kuma kaga mu tsaya mu bayan garin nan, ba mu tsaya kanmu ma da kanmu mun tsaya mutum ɗayan nan ba, to kaga mun zama tututu kenan. Ko ba gaskiya tsakani da Allah ba, amma duk wani magana da muna yi nan ana ta yi jure ne ana ta yi kauce-kauce. A iya ce an naɗi kwamitin ga zaman da za su yi, ga zaman da za su yi. To a zo an zauna yi kwamitin ɗin, to bayani da aka yi na da, ni dai ko yake kwamitin da an yi na dam ba ni a ciki. To maybe bayan da aka yi da farko kare fara bayani
kwamitin da na dan me aka zantar da shi me ya kamata wani cin gaba saboda abubuwan ina kune ne ya riga zuwa damini ko ba gaskiya tsakanin da Allah ba kaɗan za ce lokaci kaɗan nan zuwa yi zaɓe to ya kamata mu kan mu faɗa mu juyo mu tsaya mu cire tura zuciyarmu mu tsaya lillahi domin Allah mu tsaya mu fije muradi mu fije mutum ɗaya to ka mun fije mutum ɗaya to kaga Allah ce mutum mu to ka ko ina ne mun tunkara mun tafi muna da nasara ciki ba wani shekin ko ba gaskiya ba mu kankan mu ba mu zauna mun fije mutum ɗaya ba a ce nan a ce nan a ce nan to da mu tunkari wani mu da wurin su me za su kalle mu da shi a duba wannan magana da irin basira a duba a yi haƙuri a cire son zuciya mu tsaya mu zama tsintsiya ɗaya maɗauri ɗaya mun tsaya mun zauna an yi wannan bayani mun tsaya ɗaya maɗauri ɗaya to da ba mu sauki ciwon kai ba amma da mu tsaya so ɗari ya kada zo tana tana ta magana da ta abun nan Allah zai ba mu nasara. Na masoya mu ba mu mutane mu kara karatu mun tafi sosai da mun tafi sosai tafiya da muke mota tana yi ka tsaya jeji ga na gaji sosai na gaji sosai ga na gaji sosai. To mai sauraro barkamu da dawowa bari mu ɗaura daga inda muka tsaya. Lokacin ita kanta da ɗaya ne ta lamin ga ɗaya ne a rawar ɗaya ne inda suke da wani uku shi ne kurege loko ɗaya ne comprising toto da mun ma'aji da komai muna da 15 watts a lokacin wanda bai sani ba yau ya sani za ka zo aka yi creating toto local ganin after mun sauka lokacin ana nrc da sdp abubakar abu shi ne chairman na nrc lokacin kwamitin ana shi ya chairman wata tara da hawan shi aka creating toto local government shi ne muka sake kawo haruna babu a sdp suka kawo ara su simoni da sauran su su ne wata muka yaƙi a lokacin Allah ya ci ƙarfi so zuwan nan shi ne aka creating nasara what 4 watts wanda suna da 1 watt yadda suna da mutane a sama ara kuma kuna da mutum a sama aka creating nasu 1 watt lokacin wasu suna da mutum a sama aka creating nasu ya zama 3 watts ko da gyara kara musu biyu ya zama 5 mu labin da dawo da kowa mana nan har yanzu har gobe a daya a wata daya muke har gobe ina son ba ku tarihi ku sani waɗanda ba sani ba to a yau ga abin da muke gani ga abin da muke ji to magana ba rage a gare mu mutane ba magana ya rage a gare mu mutane bayan gari magana ya rage a gare mu mutanen bayan gari kuma yanzu zai ja hankalinka kuma ga kyan gumi kuma ga karya ya rage naka yau gare ka Aya kai aya babu kudin alo dama ba mutuwa da burina in kwana ina zubar ga sannan da suka shirya wannan taro domin kan gaskiya fi sabilillahi wannan taro ko da yake so ya makara amma bai makara ba tun da jama'a sun hadu kuma za a zartar da abin da ya kamata kuma idan aka duba daga shimfiɗan da aka yi an yi shimfiɗa mai kyau kuma bai kamata mu ɗauki lokaci mai tsawo muna kawai su jawabai ba duk abin da ya kamata ce an faɗa a nan duka an riga an zayyana su mun kuma ce mun amince saboda haka shawara kawai da zan ƙara ka abubuwan da aka faɗa shine da aka ce za mu je bayan gari mu bi su ni ina ba da shawara mu fara daga cikin gari saboda wannan chairmanship din nan na cikin zaɓar ma nasarawa district wanda yake mu kuma muna ciki so mu fara daga kansu kafin mu je bayan gari maganar za a yi a nan aiki ya rage naku kwallo na a tsakiya kuma har wa yau ina roka mutanenmu na Laminga Ward a rawan aratu akwai wani abu ɗaya wanda yake damuna muna da 'yan boko muna da masu makamai amma ina ganin ba su taimaka mana shi yasa muna samun wahala kuma kamar wannan yanzu an bai shi kadai ya buga Abuja ya buga wannan da sauran
ina son kowa ya koma gida ya gaya ma ɗan boko ɗan uwan shi ga abin da ake ni da na bi ku nan wallahi duk wani mataki na boko na kure shi wallahi amma har yanzu jinin siyasa yana nan a jikina saboda na tashi na ga magabata suna yi kuma har yanzu zaka yi yanci. Madadin kowa da kuma musamman waɗanda kuka ji muryarsu a cikin shirin namu na daga karkara na yau, musamman Honorable Imran Usman Jibrin, Director General Nasarawa Social Investment Agency, sai hukumar gudanarwar wannan tashar, sai ni da na nadi shirin a faifai daga can garin Nasarawa inda na zo na tace shirin ranka da ɗauka mai da kuka ji shi yanzu. A nan MBS Kefi na shirya na gabatar sunana Usman Muhammad Yelo ina cewa muni lafiya bisa ina zubar ga sannan zancen in yi shi akan gaduwa. Baba, auren ɗan